amsar kira ta ba. Ya tuƙi war mukamai annabi sannan na kan gaba. Ya na ƙarshen mukamai annabi shine na kan gaba. Samawati bi gare amadin tarauna hayayi ƙudurarsa ta wuce wa tunani kun faya kunu yayi ya bani ikon yaban ɗariƙil hidayati ƙarshe na kan gaba. Ya na ƙarshen mukamai annabi shine na kan gaba. Cikin siffofinsa Allah fardu ba su yin bauta, salati aikin saminti ko kwasa kan ba shi jinkirta. Yana yi ga muku taru tikiwar duka kalmata, bila hadin yake yi ban ji ya nufi gezi ba. Yana na faɗi matu karimatu bintu al-Mustafa, tsokar jikin ma'aikin Allah ce ke ya shafa. Da ke da 'yan gidanki dama ku kira ni ku karfafa, ku da kuma aiki na san za ya yi min maraba. Ya na ƙarshen mukamai annabi shine na kan gaba. Kula fara'u ya na gaban goshin kairul anbiya, kyautar aljanna Allah ya yi makotin anan duniya. Abubakar da Umar ga Usman da Alahu ɗaya, iya wuya suna bin annabi ai ba su bar shi ba. Allah da alihi sanabiyullahi ka haɗa da su, kamar shurafa da ba sa laifin da za ka yi fushi da su. Sahabbai da tabi'ai da waliyai ambatan kasa da su, sun tsaya wajen ganin addinin Allah bai kasa ba. Ya na ƙarshen mukamai annabi shine na kan gaba. Assalamun alaika rasulallahi ƙofar rabo, assalamun alaika nabiyullahi ya sha yabo, assalamun alaika matararrabo, assalamun alaika mabuɗin dukkanin martaba. Aminci ga gundarin tsantsar ibada guda, aminci ga ɓuya da bayyanarsa Allah guda, aminci ga tunkawan duka kauno mai masjida, Allahu ya mujtaba. Ya na ƙarshen mukamai annabi shine na kan gaba. Naji shine yake rabar rahamar Allahu sarki ilahu, naji shi yake yi ko da ba kalmar nan ta la'ila, naji shi ya buɗe dukkan ƙofofin rabon falala. Na zaman ni tuma badan da kai barabo ba za a san shi ba. Assalamun ala karimul lama yantiqu anil hawa, farko da ƙarshen mukamai matsayaitun ba cikin hawa, ƙarshen dukkanin cika san kari ba ce mai hauhawa, kuma ba ci baya a ƙaunar annabi sai dai a yi gaba. Ya na ƙarshen mukamai
na gaibu ba. Ya mai muƙamin zuwa fadar Allah mafi tsaruwa, ya wanda ya yi tafiya kafin da fitawar idanuwa. Imamul anbiya wal malakutu ya shadidul quwa, ba dan da shi ba gafarar Allah ba a yi mana ba. Ya na ƙarshen mukamai annabi shine na kan gaba. Ma kazabal fu'adu ma ra'a, a san da ya shiga saman, ma zagal basar wa madaga, duka a cikin saman. Baka na ƙaba ƙausaini au adana ikiwa na man, huwa babu shifa'u khairul khalqi, ba za a yi kamar shi ba. Kace sai a can ba, ba dan da Mustapha ba musulmai ma ba ma zinci kai ba, ba dan da Mustapha ba kai sako kanan gafara ba. Ya na ƙarshen mukamai annabi shine na kan gaba. Mai mukami yau mulki ya mace annabi saiwar domin ka ne, haka ma yau mutu bulas sara'iru sirrin naka ne. Mutuna da yau matanadu Allah ya yi dan sani, man amamahu rasulillahi amsar kira ta ma. Na sunkuya gaban na gaban goshin Allah sayyadi, ya jirgin fitan fatattu shiryar ma kai ne sanadi. Ya wanda ke da tsagwaron ceton bayi ɗaha Ahmadi, girman ka ne ya girmama duk wani girma har yayi gaba. Ya na ƙarshen mukamai annabi shine na kan gaba. Ya wanda dai shi wane ya san wane har ya ji shi wane ne, ya wanda dai shi ilahu yake raba komai a bayyane, ya buɗe ƙofar tuba in mun yi laifi duk dan sane, ba dan da shi ba ba za mu san waye Allahu rabba ba. Mahi sunubi manzan Allah ɗaha ƙofar fita, baharul hidayati annabi shine madakata. Allah ka shiryar da mu tafarkin aqibu ya jinin mugirata, ba dan da kai ba ba za mu kai labari a duniya ba. Ya na ƙarshen mukamai annabi shine na kan gaba. Sabilil falahi kawo mariƙa annabi madogara, inda shine ya zama jigo gare mu birni da karkara. Akan san shi masa ba wala kairati tuntuni mun yankura, mun faɗa ba kamar ma'aiki ba za a yi ba ko nan gaba. Tintina Malam Ali ya Haruna ke iya mai duriya, da ya sayyadi Hassan Kadimi ne gon kayarul anbiya. Sabilil falahi kawo na godiya gare ku bai ɗaya, yar Muhammad Rahina na ce tamkar ɗaha ba a yi ba. Ya na ƙarshen mukamai annabi shine na kan gaba. Ya tuƙi war mukamai annabi sannan na kan gaba.